ake masoya Allah, soyayya ake ta manzan Allah, soyayya ake ta dan Abdallah, soyayya ake ta kauda jalala, soyayya muke wa ruhin Allah, soyayya muke wa maganar Allah, soyayya ake wa hujjar Allah, soyayya ake wa zatin Allah, soyayya ake wa dadin Allah, soyayya muke fa wayyo Allah, soyayya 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 ayi magani soyayya ake ta manzan Allah. Rabbul arsh wahidul qahhar na zo zul jalal karam fikiru in yabo ga sahibul asraru me na tarawunan sarakai nuru me magana da rabba cikin sirru kai ne nan bashir kuma naziru kai ne nan abin kiran su basiru kowa dole ne so ka bashiru mun tafi ba mu jin kira na rantse kusanci da wani tuni mun datse in ka jira zanar maza fasa dutse yau ne za mu nuna karfin danse ga hanyar gaskiya ta ya zan ratse wanda da zamanin sarrafu ya rantse wanda ya sha ilahu sai da ya hantse annabi sahibin ilahu na Allah ebe matsayin da ya wuce a fahimta annabi ne kawai fa abban binta kai zanwa ya bota daga algaita buri na da na buga gajiyota ya badar tamam ka cancanta ya ainin na'im ka fifita ya bankin ilahu ka cirtuta wanda ya bi kaɗa shi zai huta mu ba ma bidar ku so mu kuji mu in Allah ya so mu dole gan mu me jifa ka yo hado har san mu da muke da annabi ya zai ci mu kuma mun sha tabara ya sunta mu na shirga kafin muna a jikin mu Allah annabi fadin mu umman mu Allah Hassan Husaini ne da fa'in mu Allah la ilaha illallah Allah la ilaha illallah Allah la ilaha illallah Allah la ilaha illallah ga abban kwana kanin misbahu yayan sayyadi kani ga sharihu na zo yin yabo a gun mifitahu shine sahibin ilahu ilahu shege shine zai zaki ubansa komai hauka da zai gane wasa wai ya za a yi uba ya auri diyarsa kuma ya za a yi uwa ta auro ɗanta sanan ya za a yi ciki ya samu da kansa dai ka gan shi to akwai sanadinsa maganar yau fa hausa ce zan bisa dai ka fassara kawai ban amsa Allah ɗaya ne kun san ba nabiyinsa ya aiko manzan Allah dan ya faɗe sa silar annabi rayuwa ta rayu ku amsa silar haka ne ma rabo ya samu rabansa kuma daga Allahu ne kuri ga kumsa lalacewar duniya akwai sanadinta a dawo abu annabi komai zai yi kasa abin san Allahu dole ne in yabe ka girman ka daban ne me tashi a buraka Allah na gaishe ka mu muna gaishe ka wai ya kake ne annabuwa zai kai ka Allah na wurdun wuni saboda isar ka ya ɗebo sugar mala'iku ku ji harka wurin su salati kawai suke a wurin ka na rasa me zan faɗa cikin kadarin ka ina lela ya kiyaye me zamani dan abubai fa da zashiri ake yin nuni ba zan zage ka ba ni dan ka zage ni daren da ka zage ni wani za ya yabe ni na san sai an gani ake yin nuni wasu zato ba su yi su sa warai tsammani yardar Allahu ne cikar imani da bawa ya yarda za ya samu yaƙini salama lana na Fatima ummu da san ke ce kike rabo maman in ban faɗi mutum ba ni na samu ni da aboki na mamu dikin babu dan Allah faɗi matuga roƙon mu
take rudar mu dan Allah talauci ya bar rabar mu sanan ko da sakon faɗi magar da ke bar mu rabbu salati ga annabin annabta wanda ya rayar da rayuwar masabta alai da sahabihinsa sun fifita a samin tijjani jiyali mai zabta da shaki Ibrahim in yas aikin sabta da maulana shaki sharif Kano na bita da alkwanawi baba masu nuna bajinta da malam misba kwana gida na huta abu kwana me yabo nan zan huta abu kwana me yabo nan zan huta abu kwana me yabo nan zan